Malam Usman. Ya aka yi. Amma dai kai wawa ne. Ya aka yi ya kawo. Wato labari na jin dumi-dumin shi. Mata ta kawo karan matarka. Ta ce ta gare ta gidan karuwai. To don kana wawa an ka yanta ta baka sani ba. Ko dai sakarance ka ne. To ai kai awa in banda yake wawa mahaukaci jahili. A haka ciwa ka gama to ita mata ta ka uba me ya kai ta gidan karuwa. Tun sai dai wai. Amma wani awawa. Sai dai wawa ne wallahi. Kiya kana wani dariya. Sake Ni da ma gulbin dariya ba. Sake yi ba sai ma ka tashi ba. Wallahi tallahi bugu gare ba. Zai sake dawowa ka zanna jibo. Wallahi Wannan kabari da hannu na zan mai jali. Kai. Ina ka gane. Shi gyare